Jama'a assalamu alaikum. Mu da muke wayar da kan jama'a abin da ya shafi sinadarai da kuma tasirin su sinadaran ga muhalli. A yau mun zo za mu yi bayani akan abin da ya shafi gidan wanka ko gidan wanka da ba haya kamar yadda kuke gani, kamar yadda jama'a suka sa masa suna. Wannan guri yana da mahimmanci mutuƙa wanda ba zai misaltu ba. Babu wanda zai yi wannan bayanin sai wanda ya samu matsuwa a lokacin da yake tsakiyar kasuwancinsa ko kuma yake nesa da gidansa. Zai yi bayani irin mahimmancin da gidan wanka yake da shi. Gidan wanka yana taimakawa wajen rage abin da ke cewa open defecation, shine tsuguno barkatai da jama'a suke yi a gurare na kasuwanci jama'a. Gidan wanka yana taimakawa muhalli wajen tsaftace muhalli daga samun abubuwa irin wanda cututtuka wanda ake samu daga gurɓataccen muhalli. Waɗannan cututtuka da ake iya samu ta yin tsuguno barkatai sun haɗa cututtuka irin wanda bacteria suke kawowa, cututtuka irin wanda virus suke kawowa. Duka wannan samuwar gidan wanka ci gaba ne a cikin muhalli, domin kuwa yana kare mu daga dubban waɗannan cututtuka da ba za su misaltu ba. Saboda haka muna kira ga jama'a da su ci gaba da bawa irin waɗannan gurare mahimmanci, domin wannan guri yana taimakawa sosai wajen kawar da abubuwan da suke cutar da bil'adama na cututtukan yau da gobe. Assalamu alaikum.